Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi da fatan muna lafiya. So labaran mu na yau za ku ji cewa Iran ta fitar da sanarwar muddin Isra'ila ta ƙara yi mata barazana akan nukiliya, to su ma za su ci gaba da haɓaka makamashin nukiliyansu da suke yi. Kamar yadda sun nuna sun tsaya ne kan surutai da takunkumai da Amerika take sa musu. So gashi nan kamar yadda kuke ji. ما و مصر از این ایده دفاع میکنیم و این در واقع مطرح میشه. راه حل چیست؟ راه حل اینه که اسرائیل که تنها دارنده because we are demanding that business as usual does not continue while the administration is funding genocide, and we've given the administration time and time again. We have Sama wannan gashi kamar yadda za ku ji tana ta bayani ne. Duk wannan protest da suke yi suna yi ne don rashin nuna goyon bayansu da Amerika akan Isra'ila. Amerika ta daina goyon bayan Isra'ila kan zaluncin da take yi, kuma a kawo ƙarshen wannan yaƙi kamar yadda dai za ku gani. Tana ta bayanai abin da ya shafi jami'ar su, da yadda 'yan sanda suka zo akan maganar hana su wannan protest da suke yi. Wannan ƙoƙari da students ke Amerika abin alfahari ne. Sun fi ƙasashen musulmai da yawa. Ko ince sun fi student na musulmai da yawa sauran ƙasashe. Ƙwarai kuwa don ba sa nuna goyon bayansu, su fito ƙarara kamar yadda suke yi. Nan kuma Tony Blinken ne yake sanarwa cewa ƙungiyar Isra'ila ba ta kawo ƙarshen ƙungiyar 'yan gwagwarmaya ta Hamas ba. Sun sare kenan tun a yanzu. Nan kuma da kuke gani sojan Amerika ne, Major ne, ya resigning. Ga abubuwan da ake yi yayi yawa akan goyon bayan da Amerika take yi na Isra'ila. Ya sa ya murabus kamar yadda an sha samun sojoji sun yi murabus, har wanda ya ƙona kansa ma an samu a cikin sojojin Amerika. So alhamdulillah, masha Allah. Nan kuma hari na farko da jami'an Isra'ila suka kashe jami'ai na United Nation. Inda United Nation ɗin ta yi Allah wadai, ta yi Allah wadai da wannan abu. Karo na farko kenan. Gashi kamar yadda kuke gani ga motar suna. Wannan da kuke gani taro na farko da United Nation take yi wajen kaɗa ƙuri'ar sahalewa Palestine ta zama member a cikinsu. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Ta shiga cikin United Nation, ita ma ƙungiyar kenan ta United Nation. Wannan kuma wani ɗan Palestine ne. Yahudawa na Isra'ila sojojinsu kenan suke cin zarafi kamar yadda kuke gani a Gaza. Nan kuma da kuke gani helicopter ne da ya taho daga can Gaza ya dawo Isra'ila da gawawwakin sojoji na Isra'ila, da kuma wanda suka jikkata za a kai su asibitocin da suke kula da sojojin nasu. Allah ya ƙara, Allah kuma ya ci gaba da tarwatsa, ya lalata lamuranku Isra'ila da ku da masu goya muku baya. Allah ya ɗora Hamas a kanku, kuma ba za ku taɓa galaba a kan Hamas ba insha Allah. Kamar yadda duniya tana gani. Shi ma jami'inku ya faɗa kamar yadda na kawo a labaran baya, ba za su iya kawar da ƙungiyar Hamas ba.